Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake saduwa akan wannan channel tamu mai albarka mai suna mu koyi crypto TV channel. Na san an ɗan ɗauki lokaci ba a ji update daga gare ni ba, duba da yanayin yadda nake tafiyar da wasu abubuwa. So a wannan bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba, zan nuna mana wata hanya ce da ake ɗan samun kuɗi, sannan kuma wanda zaka karta wannan kati ka samu riba sosai da sosai. Amma kafin nan bidiyon zan raba shi gida biyu ne. Wannan zan nuna mana yanda za ka yi creating katin ka cikin sauƙi ba tare da ka samu matsala ba, yanda kuma zai yi aiki ba tare da wani problem ba. So na ba da update da yawa a wannan channel tawa ta mu koyi crypto. Idan baka kalli akan wannan wallet ɗin, idan baka kalli bidiyon ba, ga bidiyon nan zan sa shi a card a sama, sai ka je ka kalle shi, bayani yana nan dalla-dalla. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara wannan ainihin creating na wannan card kenan. A yi sauraro lafiya. Yawwa, welcome back. So abinda kawai zaka fara yi kai creating katin ka yanda ya kamata. Idan baka yi register ba, zan ajiye link a description ko kuma a ƙarƙashin wannan bidiyo, sai ka danna shi, ko kuma in ka gama akwai refferal ɗina gashi nan, ga number ɗin, zan yi sharing link ɗin, zaka je ka yi ainihin register da shi. In kai zaka sami ainihin bonus kai ma insha Allah. So wannan shine. So abinda kawai zaka yi, in kana da account kayi verifying ɗinta kamar yadda na faɗa, in baka yi verifying ba, ga bidiyo nan, ga link na a sama a card, zaka danna sai ka gani. Kawai zaka zo nan gurin da aka sa wannan ainihin semicolon ɗin guda uku, ga su nan zaka zo. Idan ka zo, ba in yana home misali a haka, zaka zo misali kana kan home, zaka gani cewa kana da ainihin accounts kala guda nawa, kowanne zaka iya buɗe shi. Kana da GBP account, kana da United States, kana da Euro, sannan kana da Naira. So in ka danna duk zai nuna maka bayani. Nan kuma rate calculator ne wacce zaka iya aiki da ita. Wato idan kana so ka sai KES, that is Kenyan shilling, zaka danna. Idan kuma ba wannan ba, idan ma so kake dala ta zo a sama, zaka gani ga rate ɗin dala is 727 kuɗin Nigeria a Nigeria a dala. So amma idan KES ne da komai, zaka gani abin da za. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zaka zo ka danna nan gurin ɗin dai da ake gani. Nan gurin da ake gani zaka danna shi. Idan ka danna zai kawo ka nan. So direct kawai sai ka taho gurin nan da aka ce maka ainihin virtual card, sai ka danna. Kana dannawa zai kawo ka nan gurin, za ga sunanka da komai a kai. So abinda kawai za ka yi, ga wani guri nan da aka ce misali create virtual card, sai ka danna shi. Da ka danna zai tambaye ka wani irin virtual card kake so, virtual debit card ko kuma physical debit card. So a nan wannan za ka zaɓa, wannan ɗin is coming, shi ma za ka yi amfani. Sai ka danna get started. Da ka danna zai tambaye ka BBN. So abinda za ka karanta a nan, sai ka zo ka karanta. Ga abinda suka ce ma, za ka zo ka duba nan, in ka kula za ka ji ga abin da suka duba ma. We are mandated by law and compliance to collect your bank verification number. So sai ka yadda, sai kawai ka fara rubuta musu. So saboda tsaro zan dakatar na shigar da BBN ɗina, sai na danna. Kana gama shigar da BBN ɗinka, sai ka danna continue. Da ka danna continue, abin da zai ma, za su turo ma da wannan pop-up ɗin, confirm one time fee. Gashi nan, so you will be charged a one-time fee of $1 for card creation. Also, an additional $2 will be deducted from your balance to fund your card. Do you agree? Sai ka ce musu yes. Kawai sai ka danna. In ka ce take me back, zai dawo. Saboda menene? Za su caja saboda katin ka su ga yana aiki a nan. In kuma ka ce musu no take me back, zai juya ya kai ka can. Sai ka danna yes. Sai ka jira. Ka ɗan ba shi lokaci, ka jira ya gama loading. So kun gani, so abin da ya faru yanzu, dama shi nake so na nuna mana. Kun ga ya ce mana insufficient fund, saboda menene? Ba mu da kuɗi a cikin ainihin account. Kuma to yana nuna cewa baka isa kai creating wannan katin ba, sai ka yi funding account ɗinka. To ta ya za ka yi funding wannan account ɗin? Abinda kawai za ka yi shine, za ka zo kan home nan,
kana zuwa kan home gashi misali in gani GBP in ka taba wannan misali ka taba GBP zai kawo ka nan, so zai ce maka add balance, sai ka zo sai ka danna add balance din nan. Kana danna za ka iya amfani da na Najeriya, sai ka danna sai ka ce add balance. Da ka danna add balance sai ka zo sai ka ce to me kake so ka yi adding, KES ko me, sai ka ce proceed. Da ka ce proceed, balance added successful, gashi nan you have successfully create a Kenyan shilling balance, you can start performing transaction. So ka gani idan ma dola ne zaka saka misali zaka zo sai ka saka da wasu abubuwa. So kun ga na yi adding balance a can, so amma yanzu ba adding balance muke so ba, deposit muke so mu yi. Gashi nan sai ka zo kaza, in kuma sending za ka yi, in swapping ne to sai ka zo ka zaɓi deposit. Kana zaɓar deposit abin da za ka yi sai ka zaɓa nawa kake so ka saka, sai ka danna. Gashi nan Pia Bank sai ka danna, ko Pia Memo sai ka danna ainihin Pia Memo. Misali kana so ka sa 2000, kun gani 2000 to 1 million, za ka sa 2000, kun ga abin da zai shigo accounting. Za su ɗauki how many naira? Za su ɗauki 28 naira, wanda shi zai baka dama ka sa 2000 sai kai confirming. Kana yin confirming sai ka zo sai ka danna continue. Gashi nan sai ka jira, sai ka jira, sai ka jira. Za ka jira zai gama retrieving abin da zai maka retrieving. Yawwa to gashi nan ya zo. Abin da kawai yanzu za ka yi sai ka zo sai ka danna nan pay, sai ka danna pay din nan. So kun gani, so yanzu abin da zai maka generating wannan account din. Kawai za ka kwafi wannan account din, in ka kwafa Wema Bank sai ka koma can ainihin account ɗinka, sai ka tura kuɗin zuwa wannan account ɗin, ga sunan bankin ABOKI.AFRICA Limited, sai ka tura ka kudu. Kana turawa sai ka zo kai notify yanda muke P2P, sai ka danna I have made this bank transfer, sai ka danna wannan. Kana dannawa kuɗinka za su shiga account, sai ka koma baya sai kai canceling, ka tura misali ka riga ka yi, so za ka ga kuɗinka sun yi appearing, suna yin appearing, ko kuma da ka gama sun yi appearing shikenan ka gama. Idan kuma ta dala za ka yi to za ka yi requesting account ne, sai ka zo sai ka danna request US United States dollar account. Gashi nan za ka yi requesting, so amma wani zai dan baka matsala kafin ya gama ainihin fitan maka da wannan account. So wani kuma da kayi lokaci daya account din zai yi, so zai baka waɗannan account din kala-kala. Ga su nan guda 3 a nan kowanne. So kun gani Oko while generating USD account, so saboda yana da problem. Idan kuma dollar account ɗinka kake so kai adding balance, zaka danna shi ma da kayi zaka zaɓa, amma me saboda baka da wancan account ɗin ba zai baka dama ba. For now kana da TZS, sana da Ugandan shilling. So shine bayan ka riga ka gama ka yi process, ka je ka yi deposit, ka gama duk abin da za ka yi, so sai ka dawo nan ɗin. Kana dawowa, kar ku manta na gaya mana ga ainihin wannan ɗita referral link, zan yi sharing link ɗin na ainihin buɗe account ɗin, in ya so sai ka yi wannan. In kuma referral link za ka yi aiki da shi gashi na UU54F4. So sai ka gama. Idan misali deposit kai da naira ba komai, sai ka dawo nan gurin. In kuɗin sun shigo sai ka dawo, suna dawowa sai ka zo wajen virtual card ɗin nan. Da ka dawo wajen virtual card zai kawo ka nan, sai ka ce create virtual card, sai ka zaɓi menene a virtual deposit. Kana zaɓa sai ka saka BBN ɗinka. Bari in ƙara kashewa gani. Da ka gama sai ka danna, kana dannawa zai ce confirm one time fee. To dalilin abin da ya sa muka funding wancan account ɗin namu saboda mu samu wannan kuɗin da za mu clear. Na farko sai za su ɗauki misali nan gurin, bari in nuna mana misali nan gurin da aka ce you will be charged a one-time fee of $1 for card creation. Wannan da ka yi shi shikenan ka riga ka gama, ba za su ƙara cajar ka wannan ba kamar PYYPL ba ne. Sannan an additional $2 will be deducted from your balance to fund your card. Ita kuma $2 za a yi funding a katinka, a ciki za a ajiye katinka
a ajiye wannan ainihin a wannan din. So kaga kana buƙatar wajen 1,400 ko da 500. So bayan ka riga ka gama wannan ka yi confirming ka sa kuɗin ka sun shiga, kawai sai ka ce yes create my virtual card. So kun ga ya ƙara nuna mana insufficient fund saboda ban saka ba. So wannan shine hanyar da zaka bi kai creating wannan katin, za su baka. Da sun baka ana samun kuɗi ta wannan grade din. Sai mutane duk wanda ya creating account na gani an riga an yi creating, an buɗe balance, an yi komai. So update na biyu yana zuwa yanda zaka karta wannan kati ka samu kuɗi sosai da sosai ta hanyar siyan ainihin zof da kuma ainihin ragowar wasu kuɗaɗe. Kar ku manta ku danna like da subscribe a wannan channel, domin na dawo gadan-gadan zan ci gaba da kawo mana kaya, zan ci gaba da kawo mana ainihin tricks da strategy wanda za mu ci gaba da samun kuɗi a wannan harka ta arbitrage kamar yanda kuka sani. Thank you very much. A yi sauraro. Na gode sosai da sosai da gudunmawar da kuke bayarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.